Fa fim ɗin Jana Naygain wanda mutane da yawa na san suna buƙatar wannan fim ko in ce kuna neman shi, to yau fikira sun fassara muku shi. Ina ma abuta kallon fina-finan Indian Hausa fim, ina wanda suke so su kalli wannan fim a yanzu akwai headi na shi, da haka ku ɗau number muku yi mana magana akan wasu fassarar fikira ne. Sultan zai sake shi ranar Lahadi, duk wanda yake buƙata ya ɗau number na mu yi magana. Sannan kuma da kana a cikin group namu da za ka same shi wannan fim a yanzu kenan. Idan kana buƙatar shiga group namu ko kuma samun wannan fim shi kaɗai, ka ɗau number muka yi mana magana. Biya ta gargashin wannan tsari ne kawai za ka inga samun duk wasu fina-finai da ake saka ranar Lahadi. A kowace rana za ka inga samun fina-finai cikin sassauƙa hanya ta hanyar shiga group namu, wanda za ka biya kuɗin ka ƙalilan ne sai a ɗan sambaɗa ka wannan group, wanda a wannan group ne za ka inga samu, wanda shi wannan group wata-wata ne. Idan ka biya first month sai kuma last month za ka biya, wato a ciki ne kawai za ka inga samun fina-finai. Jana Naygain shi ma yanzu yana a group namu. Duk mai buƙatar shiga group namu ya ɗau number mu yi mana magana, ko duk mai buƙatar wannan fim shi kaɗai ka ɗau number mu kai mana magana. Za mu gaya ma abin da za ka biya. Muna tura akan WhatsApp da kuma Telegram. Akwai naki a faɗin duniya, Mali, Libya ko ma wace ƙasa kake, ka ɗau number mu kai mana magana. Insha Allah za ka inga samun fina-finai cikin sassauƙa hanya, ko kuma ta hanyar shiga tsarin mu, wato group namu WhatsApp da Telegram. In dai kai ma abocin kallon fina-finai ne, kar ka bari wannan dama ta wuce ka. Nagode.